Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hanyar zuwa kogon Hira bayan an gama dogon hawa wanda za a yi akalla a ɗauki minti 40 ko sama da haka ana yi. Wannan shine kofar hanyar da ake bi ana shiga cikin wannan kogon Hira. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masoya annabi, kun ga hanyar gurin, kun ga yadda gurin shi nan mana tara gurin ba dan komai ba da kuma sai dan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu alaikum rasulullah. Kita keluar yuk. Kita ajul aja. Iya banyak panas banget. Iya yuk keluar yuk. Turun kita. Udah telepon apa? Kamu udah Nabi, ga yadda gurin yake. Guri ne na halwa da maki sallallahu alaihi wasallam, wanda duk mun karanta asira, wanda maki sallam yake bace kansa da kadaituwa a gurin domin bauta ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan waje shine garul Hira, wato kogon Hira da muka saba karantawa asira. Da fatan Allah ya bamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa sun sani ajalin ya kare mu saba masa. Muna duk wani masoyin annabi fatan Allah ya kawo shi wannan guri shi ma domin ya ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ziyarci gurin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zama tuna ake bincike kansa da kadaituwa a gurin. Allah bamu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Gurin yake, kun ga yadda gurin yake masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. يلا خرج انت متم Shi nan عيط عليها yadda ake shiga gurin maza da mata, ba dan komai ba sai dan a ziyarci inda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarta. Masoya annabi, muna kowa duk wani masoyin annabi fatan Allah Ubangiji ya kawo sa wannan wuri mai albarka, ba don komai ba sai don ziyara wurin da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya zo ya keɓance kansa zuwa wasu lokuta inda ya zamanto a nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya fara saukan masa, Allah ya fara saukan mata da masa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan guri da kuke gani shine kogon Hiran da muke ƙara yi muku bayani ga cikin gurin da ake shiga. Masoya suna nafila domin fatan da Allah ya sa mu zauna mu dora goshinmu inda shugaban halitta محمد يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم إني أسألك وأتوصل إليك بأسمائك كلها ما علمنا منها ما لم نعلم وبدرجاتك العلية وبقدرتك الأزلية الأبدية يا حي يا قيوم أن ترزقني رزقا واسعا قبل شهر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وفي شهر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد شهر محمد صلى الله عليه وسلم. وزينني به يا الله واجعلني من خدام رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا اللهم صل على baya abin da bai so ba, ya mai gani da dare tamkar da rana uba, wake ganin duniya a tafin shi ba kai ba, ya gaskiyar gaskiya mara kai ba zai sha ba, ya wanda zamani bai canza ya yake ba,
ni kai kaɗai na sani ba zan yaba wani ba, me ye dalili na faɗin ba za na yi ba, ai ba a ni dan shi ba, shi yasa ba za na yi ba, kuma ke hasken da ba za ya fatu ba, kuma ga shi mai kwallin da ba za ya goge ba, mai kyan da mai kallon shi ba za ya kusa ba, wanda duk ya kalle shi ba zai yi kyau wani ba, daga kan shi an kare ba za a kara ba, ya masa komai kuma bai karanta ba, annabi Muhammadu wani ta ko ta ina kuma ba da kolo ba, ya wanda Allah ya Rasulullahi, iyayena da malamai na sun aiko ni, rijalul Mustapha sun aiko ni, rijalul Muhammad Rasulullah, masu so su zama dakaru mazaje masu ƙaunar annabi, ba sa bukata a kira sunansu, sunanka suke muraji, ya nabiyar rahmatu ka ambace su sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وجزا الله عنا والديه خير الجزاء. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وجزا الله عنا والديه خير الجزاء. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وجزا الله عنا والديه خير الجزاء. اللهم صل على wannan shine babanmu kenan, maganin kukanmu, wanda yake nuna mana duk wajajen da suka dace a musani a masallacin Madina. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana kwanansa, alfarmar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun nufi babu salam kenan tare da shi, insha Allahu akwai jagaya na sidi, akwai kuma malam Buhari na sidi. Allah ya ja kwanan babanmu, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah, mun zo ziyarar manzo Allah ga Ismail Jagaya ga Malam Ibrahim Albarka. Alhamdulillah, Allah ya bamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya farin ciki jika Annabi sauka lafiya. Alhamdulillah. Ko kuma malam Buhari na sidi. Allah ya ja kwanan babanmu, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah, mun zo ziyarar manzo Allah ga Ismail Jagaya ga Malam Ibrahim Albarka. Alhamdulillah, Allah ya bamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya farin ciki jika Annabi sauka lafiya. Wata buwa
mai numfashin jikina amince min dare da rana ta sassaƙa lulluɗina na baitukan mai gidana almahabu mai kyawu ya mai bayarwa ya daɗo kogin yabo sana ba ya fi in ta faɗo in kan ba ma shi in ta faɗin zanen da abu fazarin salati yi ga sahibul alamati aidul haƙiƙatin zati miftahul jannati wanda ka ce mana mukan babu sa abokansa su ma masu daraja har da kima ya rabbuna sun yi fama sun kaudadu abin kyama in su suka nashe dukkanin girma babu sa auliya usuma shehu tijjani dan azima da jiyali dan umma da kaulayi barhama har abada muna san su suma yau ma kai na ran kwafawa shamsa da ka bani da yawa mai annabi ba ka kowa a san shi ka baiwa kowa mai san shi mai kankani assalamu alaika mimun ya mimun da haƙun da mai dalin ya azim mudassir kuma muzammil waiwa zai yi ma batun girma ya ba ka duma hajina ya ba ka tafi kirjina sai dai in faɗi na bakina sanin ilawo ka san ilawo la sharika annabin farko la shabiya sannu mai farko ajiya ba ama sako-sako bayan zara a damke da an saki kana wuyar sama سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده فذاك مولانا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يبقى مسيح النبي صلى الله عليه وسلم ina kuwa fatan alheri tare da farin ciki jaddada muryata a bisa wannan kira na uku da fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana da mu da ubanmu baki daya wato a sayyidi Sheikh Shamsani Jambule radiyallahu ta'ala anhu da dan gaske da tawagarsa baki daya ga mu a cikin jirgi za mu tashi zuwa gaban babban bango annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka sani ko ba a ce baka kalle ne ka sani ina cike da farin ciki da shi idan sun mata ta fara canza tun kan da dare a gaban mai gida sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa wanda ba su wannan waje ba Allah ya kawo su, Allah ya kaddara mana da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muka dauki hanya Allah ya sa mu yi kafafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.